ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ba samun shirye-shirye kamar abu Ibrahim ba za ka tsaya nan ba. Da soyayya na fito, da soyayya za na je gida. Iyali na kin jalo, da ganin ki ba ka zubar gado. Da soyayya na fito, da soyayya za na je gida. Iyali na kin jalo, da ganin ki ba ka zubar gado. Kai ki ce min na makaro, kai ki can so na zaro. Da sanya raba mu yayi tsaro, filin mi gado ko da doro je. Sai na ga duk maza ke suke leke sake ni ba mu da dike kina da kyau a wanke a nike a duk fatan ya babu kamar ke kin wuce kin kuli da wake zan miki wake zan saya miki dawi su a yake sai da ba miki wake kin iya mota kin iya keke kin iya tafiya yana sanake gaki da murya kike masinke yan mama ta magana ayya so na zai me san yara ba mu yayi sarara if feeling the baby all alone soyayya na fito da soyayya za na je gida ya kinjalo ba ka zubar gado da soyayya na fito da soyayya za na je gida ya kinjalo if feeling the baby all alone je